Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yawaita yi masa salati a daren Juma'a da ranar Juma'a. Ɗan uwa, idan baka sani ba, to gashi yanzu an sanar da kai. Idan kuma ka sani ka manta, to gashi yanzu an tuna maka. Idan kuma ka sani baka manta ba, to ya kamata kai ma ka tunatar da wasu domin a yi tarayya a cikin ladan. Allah ya samu dace. A yi wa Annabi salati alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa mu yawaita salati ga Annabi manzon Allah, duk dare na Juma'a da rana ta Juma'a, mu yawaita yin salati ga Annabi manzon Allah. Ceton annabin Allah zai tabbata ga masu ‘yan uwa mu yawaita salati ga Annabi manzon Allah, duk dare na Juma'a da rana ta Juma'a, mu yawaita yin salati ga Annabi manzon Allah.